kada ka taɓa sarewa ko kada ka taɓa miƙa wuya ko kuma kada ka taɓa fidda tsammani. Ya za a ce haka da Turanci? Never ever give up. Never ever give up. Never ever give up. And never ever give up. Never ever give up. Ma'ana, kada ka taɓa sarewa ko kada ka taɓa miƙa wuya ko kuma kada ka taɓa fidda tsammani. Yaruka nawa kake ji ko harsuna nawa kake ji? Ya za a ce haka da Turanci? How many languages do you speak? How many languages do you speak? How many languages do you speak? And how many languages do you speak? How many languages do you speak? Ma'ana, yaruka nawa kake ji ko harsuna nawa kake ji? Daga ina ka zo ko kai ɗan asalin ina ne? Ya za a ce haka da Turanci? Where do you come from? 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 Ma'ana, daga ina ka zo ko kai ɗan asalin ina ne? Me sunanka ko yaya sunanka? Ya za a ce haka da Turanci? What is your name? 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 Ma'ana, me sunanka ko yaya sunanka? Abin da ya riga ya wuce, ya wuce. Ya za a ce haka da Turanci? Water under the bridge. Water under the bridge. It's water under the bridge. Water under the bridge. Water under the bridge? Water under the bridge. Water under the bridge. Ma'ana, abin da ya wuce,